inda ya ce hakan na nufin gwamnatin tarayya za ta iya koma ayyuka yadda ya kamata. 'Yan jam'iyyar Democrat da ke da rashin rinjaye a majalisar ta Amurka ne dai suka dakatar da ayyukan gwamnatin tsawon kwanaki 43 bayan da 'yan majalisar suka gaza cimma yarjejeniya ta ƙara tallafin kuɗin inshorar lafiya da zai sauƙaƙa wa miliyoyin Amurkawa, yayin da kuɗaɗen da aka zuba a ɓangaren za su ƙare a ƙarshen watan Disamba mai zuwa na shekarar da muke ciki. 'Yan Democrat sun yi alkawarin kaɗa ƙuri'a kan tsarin inshorar lafiya da ke gabansu kafin ƙarshen shekarar. Gwamnan California Gavin Newsom ya bayyana yarjejeniyar a matsayin abin takaici da kuma miƙa wuya. Sai dai yarjejeniyar na nufin sassa da hukumomin gwamnati za a samu kuɗaɗen tafiyar da su, yayin da dubban ma'aikata za su koma aiki su kuma karɓa albashinsu da ba a biya su ba a baya. 'Yan majalisar dattawa na jam'iyyar Democrat sun yi nasarar dakatar da ayyukan gwamnatin ta Amurka ne saboda yadda 'yan Republican ɗin ke da buƙatar wasu daga cikin 'yan Democrat sun su amince da wani ƙuduri na wucin gadi na kashe wasu kuɗaɗe. Da fari dai sun ki amincewa da ƙudurin, inda suka dage sai 'yan Republican sun amince da ƙara kuɗaɗe na tallafin inshorar lafiya ga Amurka masu ƙaramin ƙarfi da wa'adinsa zai ƙare a ƙarshen shekarar nan. A gaida Khalifa Shehu Kaji da rahoton da ya haɗa mana. To da muka je Najeriya, 'yan ƙasar na ci gaba da muhawara bayan bayyanar wani bidiyo a kafafen sada zumunta da ke nuna ɗan majalisar dattawan ƙasar, Sanata Adams Oshimole, na zargin majalisar dattawa da zama 'yar amshin shata bisa ga yadda cikin gaggawa suke amincewa da duk wani ƙudurin doka da aka gabatar musu. Oshimole ya ce akwai buƙatar gudanar da zazzafar muhawara akan kowace doka kafin amincewa da ita. Ga rahoton Zubairu Ahmad. And now on this issue, what is the meaning of the 20-year Nigeria development? Order. We have established. Lokacin da Sanata Adams Oshimole ke bayyana matukar damuwarsa kenan a gaban Majalisar Wakilan Najeriya, yana cewa babbar illa ce a ce 'yan majalisa ba su tsayawa su yi zazzafar muhawara akan duk wata doka ko wani kudurin doka da aka gabatar musu. Ya ce akwai takaici gudun gada da 'yan majalisar ke yi wa galibin kudurorin da ake neman su zama doka. Ya nuna damuwar ne a wani zama da aka gabatar da kudurorin dokokin da suka shafi jarrabawar kammala makarantar sakandare ta neko da aka tilasta dukan ɗaliban makarantar sakandaren ƙasar rubutawa, sai kudurin da ya shafi samar da wata hukumar kula da nazarin ilimin addinin musulunci da na harshen larabci. Bayan da shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa Opeyemi Bamidele ya gabatar da kudurorin, sai kawai aka amince da su a rana ɗaya ba tare da samun zazzafar muhawara ba. Hakan yasa Sanata Adams Oshimole ya bayyana cewa tsarin na da tasgaro. I am troubled by the way in which we are rushing without details. And tomorrow it will be said that argument between Senator Domin and our president. You were there, I was not there. Abin yana min ciwo irin yadda muke gaggawa ba tare da bin lamarin tiryan ba, sai kuma gobe ka je ana cewa muhawara ta auku tsakanin Sanata Indume da shugaban majalisar mu. Ai wani kana wurin, a'a bani wurin, kana nan mana, a'a bana wurin. Idan muna gaggawa a haka, zaka ji wani ya ce ni bani ma da labarin komai game da dokar. Ni dai a wurina ban ga wani alfanun yin hakan ba. Ba zan samu damar duba kudirin da kyau ba har in fahimci idan dokar na da muhimmanci saboda kankanan lokacin da muke ɗauka a kanta. Ya mai girma, doka fa doka ce ba kudiri ba. Laws are laws, they are not motion. Wannan lamari dai ya ja hankalin kungiyoyin fararen hula da suka ce da daddan abu ne a majalisun dokokin Najeriya. Malam Awul Musa Rafsanjani shine shugaban kungiyar Sislak mai lura da ayyukan 'yan majalisa da shugabanci na gari a Najeriya. Abin da shi wannan dan majalisa ya yi magana a kai abu ne wanda yake dace a tsaya a nazari a kai a duba. Majalisa an santa da cikakken muhawara da tabbatar da kan cewa duk wani doka da majalisa ta yi shi ne da amincewar 'yan ƙasa. Mun gama an yi doka akan mutum ɗaya tilau don a ƙara ma wato wa'adin shekarun da ya dace a ce kayi. Saboda haka mutane 'yan ƙasa na gani kuma suna kallon abin da yake faruwa, kuma ina kif da kimar da mutuncin majalisa da 'yan majalisa. Kungiyoyin fararen hular dai na ganin muddin ba a yi tufka hanci a da 'yan majalisar kasar ke amincewa da kudurin doka cikin gaggawa ba, labudda hakan zai kai kasar ya baro. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda babbar kotun jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya ta zartarwa wasu mutum 4 hukuncin kisa bayan kama su da laifin halaka wani mutum. An kama mutanen ne da haɗa baki wajen kisan Rilwani Yunusa, wanda bakanike tun a shekarar 2016. Kotun ta ce sun kashe shi ne a gidansa da ke unguwar Farawa Layout da ke kwaryar birnin Kano ta hanyar amfani da miyagun makamai ciki har da gatari.
Abdulkarim Kabir Maude Sani shine kwamishinan shari'a na jihar Kano ga ƙarin bayanin da ya yi mini. Wasu mutane masu ta'ammali da ganye suke zargin shi wanda aka kashe akan cewa kamar shi informant ne na hukumar NDLEA. Wato mai kai musu bayanai? Yawwa mai kai musu bayanai akan aka zo aka kama su da ganye da kuma wasu kuɗaɗe a tare da su ko 27,000. To saboda wannan kama da aka yi musu daga baya kuma suka zo suka kashe mutumin su wajen 6 ne suka zo suka kashe shi suka daddatsa shi da gatari. Bayan sun datsa shi da gatari aka iya samu aka kama mutum 4 mutum 2 kuma ya zamanto cewa sun gudu wanda har yanzu ba a kama su ba. Bayan ita Ministry of Justice ta gabatar da shaidunta wajen guda 8 a cikin shari'ar su ma kuma sun kawo kariya sun kawo shaidu wajen kare kansu. Me kotun ta gano? To kotun ta gano cewa su suka aikata laifin nan da duk waɗannan shaidun da aka zo aka gabatar a gaban kotu. Bayan ta gano kuma kotu ta yi hukunci wanda duka aka yi musu hukunci na kisa ta hanyar rataya gaba ɗayansu. Amma ana cewa suna da damar ɗaukaka ƙara. Suna da dama duk wani hukunci da aka yi ko a high court ko a kotu ce suna da constitutional right da za su ɗaukaka ƙarar su zuwa court of appeal. Wato suna da damar ɗaukaka ƙara kenan ko? Suna da damar ɗaukaka ƙara cikin kwana 90 daga ranar da aka yi hukunci. To yanzu menene mataki na gaba? To yanzu mataki na gaba mu a gurin mu an gama yin hukunci sai dai su ne kuma za mu jira mu gani zuwa lokacin da dama doka ta ba su dama su ɗaukaka ƙara. In ba su ɗaukaka ƙara ba zuwa wannan lokacin kuma to sai mu ga abin da za a iya yi kuma insha Allah. In kuma sun ɗaukaka ƙara za mu bi su zuwa kotun gaba don mu tabbatar da cewa wannan hukuncin da kotu ta yi ya tsaya insha Allah ko da a kotun gaba. To kamar yanzu ina su waɗannan mutane? Yanzu mutanen duka suna prison na ajiye tunda an yi musu hukunci duka suna prison dama kuma a prison din suke ajiye suna nan suna zaman hukunci a yanzu. Abdulkarim Kabir Maude San kwamishinan shari'a na jihar Kano kenan. To yanzu kuma ga wannan sanarwa. Muna sanar da miliyoyin masu sauraron mu ta akwatin rediyo cewa mitocin da ake kama mu sun sauya sakamakon shigowar yanayin sanyi. A yanzu za ku kama shirinmu na safe a kan mita 49 kHz 6,135 da mita 41 kHz 7,305. Sai kuma shirin hantsi a kan mita 31 kHz 9,440 da mita 25 kHz 12,095. Shirin rana kuwa zai rika zuwar muku ne a kan mita 13 kHz 21,470 da kuma 21,630. Shi kuwa shirin dare ana iya kama shi a kan mita 31 kHz 9,545 da kuma mita 25 kHz